A yau za na nuna muku wani application mai ban mamaki wanda abu ɗaya kawai za ka danna ya mayar ma da hotonka cartoon. Kamar misali dai da wannan hoton kafin ka canza, bayan ka canza. Kuma daɗina da application ɗin sai ka zaɓi kalar cartoon ɗin da kake so ya mayar ma da hotonka zai mayar ma da shi. Kamar dai yanda kuka gani wannan na canja background ɗin, wannan ma na canja. Da farko ka tabbatar kana da data ko da 10 MB ne, sannan ka buɗe data ka shiga application ɗin. Da farko bayan ka shiga application ɗin zai ɗan yi loading kaɗan. In ya ɗan yi loading za a nuno ma hotuna kala-kala daban-daban. Sai ka danna kowane kala kake so. Za ka ga hotunan cartoon kala-kala. Hotuna dai sai dai ka zaɓa dai. Kamar dai yanda kuka dai ga wa'innan hotunan. Sai ka duba wanda ya ma, duk wanda ya ma sai ka danna, duk wanda ya ma sai ka danna. Daban-daban dai ga su nan dai ga su nan dai. Sai ka zaɓa ka darje. Bari mu gwada da wannan hoton mu gani. Bayan ka shiga hoton sai ka duba cikin hotunanka ka zaɓi hoton da kake so ka mayar da shi. Bari mu gwada da wannan hoton na mutumin nan mu gani. Kawai danna hoton za ka yi. In ka danna hoton zai shiga. Bayan ka danna hoton ka za a nuno ma alamar arrow ya kalla gefe. Sai ka danna shi. Bayan ka danna zai ɗan yi loading kaɗan. Kaɗan jira shi kaɗan zai gama loading ɗin shi. Bayan ya gama processing za a nuno ma layi-layi guda uku sai ka danna su. Sannan za a nuna ma save to device sai ka danna shi. Sannan za a nuna ma download sai ka danna download domin ka samu kai saving ɗin hoton akan wayarka. Yanzu ya sa image saved, ya yi saving akan wayarka. Yanzu ya yi saving, bari mu ƙara gwadawa ma da wani. Wannan ma za ka yi saving ɗin shi ne kamar yadda ka yi saving ɗin na baya. Zai ɗan yi processing, da ya gama processing shi kenan. Yanzu to yaya za ku ɗauko wannan app ɗin? Na bar muku link ɗin ɗauko shi a ƙasan description ɗin wannan bidiyo sai ku je ku ɗauko shi. Link ɗin nan da na zagaye da alamar ja shi za ku danna ku shiga ku yi downloading ɗin shi ku saukar da shi akan wayarku.